kolin Najeriya ta kori karar da shugabancin PDP tsagin Tanimu Turaki ya shigar, inda yake kalubalantar matakin rushe taron zaben shugabanninsu da aka yi a Ibadan. Haka ma kotun kolin Najeriya ta yanke hukunci kan rikicin shugabanci a jam'iyyar haɗaka ta ADC, inda ta amince da David Mark da tawagarsa a matsayin shugabannin jam'iyyar. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya amince da kashe naira biliyan 21 da miliyan 290 domin gudanar da ayyukan inganta ruwan sha a tasoshin Tamburawa da Challawa. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan Jigawa a tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalfet Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tasoshin Rahma FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Kwanni. Jama'a Assalamu alaikum. Saima Muhammad Dukku ce daga nan Alkahira Masar ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran kasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Mabruka Sanusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoto. Ga labarin duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Majalisar Dattawa ta gayyaci Mele Kyari kan zargin batan dabo na naira tiriliyan 210 a NNPCL. 'Yan sanda sun umarci a kori jami'anta akan harbin wani mai suna Mene Ogede. Rikici ya barke a APC jihar Yobe kan zaben dan takarar gwamna. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarin duniyar. Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da asusun jama'a ya gayyaci tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa, Mele Kyari, tare da wasu tsofaffin daraktoci na da na yanzu daga kamfanin domin su bayyana gabansa cikin makonni biyu kan zargin sama da naira tiriliyan 210 da ba a fayyace yadda aka sarrafa su ba. An bayar da wannan umarnin ne yayin wani zaman bincike da aka gudanar a Majalisar Dokoki ta ƙasa, inda aka nazarci rahotannin kudaden kamfanin daga shekarar 2017 zuwa 2023. Kwamitin ya bayyana cewa zai iya amfani da cikakken ikon doka har da fitar da sammacin kama jami'an kamfanin idan suka ki amsa gayyata ko suka ci gaba da kaucewa bayyanar su. Zaman ya samu tsaiko ne bayan da shugabannin kamfanin suka ki halarta duk da cewa sun aika wakilai, matakin da sanatoci suka ce ba za a amince da shi ba. Sai dai kwamitin ya jaddada cewa baya zargin satar kuɗi kai tsaye, amma yana buƙatar cikakken bayani kan wasu gibin da aka gano a cikin bayanan kuɗaɗen kamfanin domin tabbatar da gaskiya ga 'yan Najeriya. Ana sa ran za a ci gaba da binciken cikin makonni biyu masu zuwa, inda ake buƙatar duk masu ruwa da tsaki su bayyana domin ba da cikakken bayani. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ba da umarnin korar wasu jami'ai tare da gurfanar da su a gaban kotu kan harbin da ya yi sanadiyar mutuwar Mene Ogede. Matakin ya biyo bayan kammala binciken ladabtarwa da aka gudanar, inda aka samu wasu jami'ai da suka hada da ASP Nuhu Usman da laifi a cikin lamarin. Rundunar ta bayyana cewa za a kori jami'an daga aiki tare da miƙa su ga hukumomin shari'a domin a gurfanar da su bayan samun amincewar su feta janar na 'yan sanda. Hukumomin 'yan sanda sun jaddada cewa ba su amince da duk wani kisan gilla ba tare da bin doka ba, suna mai cewa suna da cikakken shiri na tabbatar da an yi adalci a irin waɗannan lamuran. Haka kuma rundunar ta ce za ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai kan duk jami'in da aka samu da aikata laifin da ya saba wa ƙa'idojin aiki da dokokin ƙasa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Rikicin cikin gida na ƙara tsananta a jam'iyyar APC a jihar Yobe
biyo bayan cece kuce kan zaben wanda zai zama ɗan takarar gwamna a zaben shekarar 2027. Sanata Ibrahim Bumai ya bayyana rashin amincewarsa da goyon bayan da aka baiwa Baba Malam Wali a matsayin wanda aka fifita a cikin jam'iyyar domin takarar gwamna. Rahotannin sun nuna cewa wasu manyan jigajigan siyasa a jihar ciki har da gwamna mai malabuni da tsohon gwamna Ibrahim Gaidam na daga cikin waɗanda ake zargin sun marawa Wali baya. Sai dai Bumai ya bayyana matakin a matsayin wanda ya saba wa tsarin demokuraɗiyya. Yana mai cewa bai dace a tilasta wa jam'iyya zaɓe ba tare da sahalewar mambobin ba. Ya jaddada cewa irin wannan tsari ya karya ƙa'idojin adalci, wakilci da kuma haɗin gwiwar yanke shawara a cikin jam'iyya. Bumai ya ce dole ne shugabanci ya fito daga zaben jama'a. Yana mai ƙara da cewa jihar Yobe mallakin al'ummar ta ce ba ta wasu tsiraru ba. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun matsa lamba ga wani ƙudurin da zai sanya sharuɗa kan duk wani tallafin tsaro da ƙasar za ta baiwa Najeriya. Ƙudurin ya tanadi cewa dole ne Najeriya ta cika wasu muhimman ƙa'idoji kafin samun tallafin, ciki har da ɗaukar matakai kan rikice-rikicen tashin hankali da kuma hukunta masu aikata laifuka. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar Riley Mori ya soki gwamnatin Najeriya kan abin da ya bayyana da gazawa wajen magance ƙaruwar hare-hare da tashin hankali a sassa daban-daban na ƙasar. Ƙudurin ya kuma buƙaci ƙarin sa ido kan yadda ake amfani da tallafin, inda za a riƙa gabatar da cikakkun rahotanni kan yadda ake kashe kuɗin da kuma irin tasirin da yake yi. Haka kuma a mayar da hankali wajen hana aikata manyan laifuka tare da tabbatar da cewa tallafin tsaro yana taimakawa wajen kare rayukan fararen hula. Idan aka amince da ƙudurin zai iya sauya yadda Amurka ke baiwa Najeriya tallafin tsaro a nan gaba. Ƙarshen labarin duniyar kenan. An gaida Mabaruka Sanusi Ladan da ta karanto mana wannan labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Kotun kolin Najeriya ta kori karar da shugabancin PDP tsagin Tanimu Turaki ya shigar, inda yake kalubalantar matakin rushe taron zaben shugabanninsu da aka yi a Ibadan. Yayin da yake sanar da matsayar alƙalan, mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban shekara 2025 a Ibadan rashin da'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya dakatar da su daga gudanar da babban taron jam'iyyar. Saboda haka kotun ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar da ta yanke na haramta taron PDP na jihar Oyo. To sai dai a fira da barista alkali Sidi Bello ya ce ko yanzu PDP tsagin Tanimu Turaki na iya komawa kotu su kalubalanci hukuncinta domin suna da hurumin doka. Sunana kamar na fara waɗi sunana Sidi Bello Rufai, kuma ni lauya ne mai zaman kaina, kuma ni ne shugaban rukunin lauyoyi na Chamber Sidi Bello Anko a Abu Usama Lo Chamber. Sannan kuma ni an shugaban kungiyar masu shari'i akan shugabanci nagari da kuma samar da cigaban al'umma. Good Governance and Development Analyst Association. Barista, yanzu ganin cewa kotun koli ta yanke hukuncin roshi jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki. To yanzu su Tanimu suna da wata mafita? Kwarai da gaske suna da mafita kuwa. Wato ma'aikar da aka gare su wato ita ce su sake koma mu Supreme Court. Domin ita Supreme Court kotun koli babu wata kotu wadda a gabanta bane a kai a fitinta a kanta. Don haka ita aka kai karar kanta gare ta. Sai su koma mu Supreme Court su ce suna roƙo Supreme Court ta waiwayi hukuncin da ta yi nata. Ta yi la'akari da abin da kashi na 83 na dokar da an kawa gyara ta zaɓe wato Electoral Act 2026 tanada. Tun warko ita wannan doka kashi na 83 ya haramta mu kotuna, ya ce kotuna ba su da hurumin da suka kawo baki ko su karɓi ƙararrakin da sun ka shahi internal affairs na jam'iyya, wato al'amura na cikin gida na party, wato su adda jama'a su adda kungiyar jam'iyyar su kuma su ka shirya bata su matsalolin su ka walwala a su ba matsala ta da aka kai wa kotu ba. To kaga ashe idan har wannan ya tabbata, inda doka tana canza matsayin Supreme Court, wato ɗaya daga cikin hanyoyin da aka canza hukuncin kotun koli shine an kai doka wadda ta haramta abin da kotun koli ta yi. To kaga yanzu kotun koli in ta ga wanga kashi na 83 na wata doka ta Electoral Act 2026 wadda an ka samu hannu,
to za ta waiwayi hukuncin ta sai ta ce federal high court ƙarar da ta amsa tun farko ga abin da ya shahi rikicin jam'iyyar PDP na cikin gida ba ta da hurumin saurari ne to kaga duk abin da sai duk hukuncin da sai fasacce na saboda duk hukuncin da kotu ta yi in ba ta da hurumi to it's a nullity ba ta cina to ni gare ni su koma kotu yayi isa da su koma su shiga wata sabuwar jam'iyya dalilin da yasa kuma yanar rijiya ya haya so sannan kuma tun da suna da zarge-zarge ga zuciyarsu na cewa ana kokarin a hana jam'iyyar adawata to wagga su komawa ba jam'iyya ta ba wadda Najeriya an kai mata rijista kamar da an kawo PDP rijista ko a'a ba jam'iyya ta wadda aka aikashin hukumar zaɓe ta Najeriya ba wadda da aka kakabo ha da shugabanta. Kaga ko ta ganna dole sai ana iya samun hanya in har ya tabbata dai ana kalubalanta jam'iyyar adawa ne to duk inda suka koma sai an samu wata lum'a da an ka jawo musu wannan tarnaƙin. Amma barista kana ganin idan suka koma suka samu nasara a kotu za a iya ɗinke barakar da ke tsakanin ɓangaren wike da ɓangaren su Tanimu Turaki ganin cewa tun baya wike ya riga ya ja wani ɓangare akan rike shugabancin jam'iyyar. Abin da ya kawo wanga ce kuce da kaka gana ana yi cikin jam'iyyu saboda ana samun sa bakin kotuna ne. Idan kotuna sun kakkare bakunan su ba su sa bakin su da kansu suna da structure suna da constitution ya kamata su yi aiki da constitution ɗinsu na jam'iyyar su duk abin da an matsalar da ka iya tasowa cikin constitution ɗinsu ya tanade su za ka iya kucewa sun dole duniya sun zauna da kansu sun walwala matsalolin su. Barista alkali CD Bello kenan shugaban kungiyar mai rajin shugabanci na gari da samar da ci gaba a Najeriya wato GGODAA. Kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin kan rikicin shugabancin a jam'iyyar haɗaka ta ADC inda ta amince da David Mark da tawagarsa a matsayin shugabannin jam'iyyar. Hukuncin da kotun ta yanke ya kasance na bai ɗaya inda dukkan alƙalan suka amince da matsayin David Mark a matsayin sahihan shugabannin jam'iyyar ta ADC. Sai dai kotun ta mayar da shari'ar zuwa kotun tarayya Federal High Court domin ci gaba da sauraron sauran batutuwan da ke tattare da ƙarar. Wannan hukuncin na zuwa ne sa'o'i da kotun koli ta soke shugabancin Tanimu Turaki na jam'iyyar PDP. To kome Farfesa Bello Bada zai ce akan wannan hukunce-hukuncen? Shi dan siyasar Najeriya kullum sahiya da duk abu yayi daidai da bukata ce to ai demokradiyya. Sanda abu ko bai daidai da bukata ce wace ba ai demokradiyya ba. Ga jam'iyyar PDP ta gehen Tanimu Turaki a halin yanzu Bola Ahmed Tinubu ba ya son demokuraɗiyya ba ɗan demokuraɗiyya ba ne. Wajen ke in David Mark ko yau su ko suna murna ce ashe Bola Ahmed Tinubu ba mai da Najeriya zai jam'iyya guda ba ashe ɗan demokuraɗiyya na. Wannan shi ya hana ci gaba ba demokuraɗiyya ɗaya ba Najeriya da tattalin arzikinmu da siyasarmu da komi namu shi ya tauye mu. Saboda shugabancin da muke da shiya shugabanninmu na siyasa banda kansu ba su san komi ba duniya. Kada ka daɗa kada a ƙara. Wajen yan PDP gehen can a yi musu laifi waɗannan kuma yanzu ya zama talihi shi yasa kowa ka biyar su in bai hankali ba shina kunya yau yabon Bola Tinubu suka yi dan da ma sun ce shi kaso shi mai da Najeriya jam'iyya guda to shi yasa matsawar ba taya mun kai so kaza mu ba mun kai kishi mun ka ji shari'olin mu wanda suke za a samu matsala yanzu ga hili ga mai doki ga wuri sukan ɗan jaki an ba mu dama mu zaɓi wanda muka so in lokacin zaɓe yayi. Kafin yanzu Farfesa ana tsoron Tinubu zai mayar da siyasar Najeriya jam'iyya ɗaya wanda jam'iyyun adawa suka yi haɗaka domin ƙalubalantar shi a wannan jam'iyya ta ADC. Ganin yanzu kotu ta tabbatar da shugabancin David Mark wanda su ne suka fi ƙarfi wajen jagorantar wannan adawar. Kana ganin kansu zai iya haɗuwa wajen tsayar da ɗan takarar da za su iya shiga wanga zaɓe? Ai inda kan suna haɗuwa da ba su kakkashe jam'iyyunsu da sun kaito daga cikinsu ba. Kowa duniya bai hana ma Atiku takara sai ligi ko Allah. In kuma aka zo zaɓen share wage buge mutum shi kai. Su kuma waɗanda ba su yi zaɓen share wage cikin nan jam'iyya su ko Atiku suka so su kasuwa su kuma suna ƙoƙarin Peter Obi. Don haka kaga yana da wuya. Shi a ADC shi ya yi iyakacin gwargwado ne kuma ba shekara 80 gare ba ko nawa gare kowa bai hana mai takara. Idan mutane ba su iya sadaukar da kai domin ƙasa ka bar abin da ka so domin kanka ka yi tunanin abin da alheri ga al'umma to in mutanen mu Najeriya ba haka muke yi ba to muna da sauran kallo kwarai da gaske shi yasa yanzu kaga ai ita gwamnatin tarayya yanzu tana kallo kaka za su yi su hidda gwanin su shi ta ka kallo yanzu
su kuma waɗanda an nan kana gani sun taru, waɗanda an manyan sun taru suna suka a tikun ba su so ne ya tsoho ya lalace. 'Yan Najeriya kafin yanzu in ana magana za a ce za a yi zaɓe ne tsakanin Tinubu da 'yan Najeriya. A yanzu ADC ta samu dama na takara. Me kamata 'yan Najeriya su gano? Shi za a yi zaɓe ne tsakanin Tinubu da 'yan Najeriya? Ko suna yi ne domin biyan bukatun kansu ko canza tunanin 'yan ƙasa har ya kai ga samar da hargitsi wanda ba a fata nan gaba? Ai babu wani hargitsi, waɗannan da haka da cikin ADC ai yan PDP ne, waɗannan da haka da cikin PDP ai yan APC ne, waɗannan da haka da cikin APC ɗan yan ADC ne, uwarsu ɗai ubansu ɗai. Babu mai yawa cikinsu mai yawa Najeriya fata alheri, to za ka je ka mutu domin waɗannan shugabanni? Wane ne cikinsu ya rika ba gani ba? Shi Bola Tinubu abba ga kamun ludde ne ba? Da za ka zo ka mutu akan Bola Tinubu? Atiku ne abba ga kamun ludde ne ba? Koko David Mark da ya shekaru shina shugaban majalisar dattijai? Wane ne cikinsu? Koko Obi da ya shekara 8 shina gwamna? Babu. Kowanne su ka gane su abu guda na uwa su ɗaya ba su da ɗan jin ne da ɗan jin mai. Ƙoƙari suka yi saboda biyan buƙatar kansu. Suke ƙoƙari su rarraba mu ba su barin mutanen kirki su zaburo su shigo. Tunda ba su da kuɗi kuma mu da ke zaɓe matsawo ba wani abu kan ba mu ba mu zaɓen ka. To sannan kuma duk ɗinin da mun kai in lokaci ya kashi da kuɗi. Waɗanda sun kace ba su Bola Tinubu. Suna sun ka cika Abuja har hotel an ka rasa wurin kwana ka sani. Wasu sun ka ɗora kwana bisa titi. Dan mutum bai da iyaka. Ba kuma ko kuɗin kwari aka ba su ba. Don haka har yanzu akwai sauran aiki gare mu mai yawa na waya ma mutane kansu na aiki shi a ji tsoron Allah. Shekarar jiya an kai taron na APC Abuja. Mota ba ta da iyaka, dan mutum bai da iyaka. Ko wuce jam'iyya ta hita kuɗi ta jawo mu ana ganin mu. Da manyan mu da ƙananan ma da masu taya da sanda. To al'umma in ta zama ni dai ni kaina in ni samu shi kenan kowa ka mutuwa ki zo shi mutu. Sannan komi aikin da kake yi suna waɗa ma cewa ba gwamna kake kana ta ayyuka ba. Ka tanadi kuɗi lokaci ya ba mu zaɓen ka in baka ita kuɗi ba. To da haka waye ba cikin su wa abba a garawa ne ba. Wane ne dan ADP shugabanta a jihar Sokoto da zai zo Sokoto shi waɗa ma wani labari. Ki ce ma bai taɓa riƙa mulki ba. Shi yasa yana shugabanta ya taho Sokoto domin shi kori Ahmad Cikawa Adal. Wane ne shugabanta gaba ɗai na jihar Sokoto. To Farfesa menene shawararka ga 'yan Najeriya? Ko da kake jin ana faɗan cewa wai za a yi zaɓe tsakanin Tinubu da 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne. Za a yi zaɓe dai tsakanin Tinubu da 'yan arewacin Najeriya. Ai ina tabbatar ma bangare da hito suna so ne. Don haka ko yanzu ya Atiku ya buge Peter Obi ya arewa Atiku zai samu ƙuri'u arewa. Shi kuma wancan zai samu ƙuri'un ƙasa ta yi. Sannan sauran 'yan ɓangarori su cika abin da zai faru. Talaka shi kama kai ne shi addu'a Allah shi fa mu zaman laya. Farfesa Bello Bada kenan masanin harkokin siyasa a duniya. To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahma FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar. Sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Kalfat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da biyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da kuma YouTube duk a ATS Hausa. A ƙoƙarin magance matsalolin tsaron da ƙasar nan ke fama da shi, rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana ci gaba da ƙarfafa alaƙa da haɗin gwiwa da manyan hukumomin duniya, ciki har da Jami'ar King's College London. Wannan dai na zuwa ne yayin da babban hafsan sojin kasar nan Laftanar Janar Waidi Shu'aibu ke karbar bakuncin wata tawaga da Farfesa Randolph Charles Kent ya jagoranta tare da jaddada kudirin rundunar na shawo kan matsalar tsaron da kasar ke fama da shi na gwamman shekaru. Daga Sokoto ga rahoton Abdulnasir Sahabi. A Najeriya dai a iya cewa ba sabon abu ne yadda ake jin rundunar sojin Najeriya na bayyana irin kokarin da take yi wajen ganin ta shawo kan matsalar tsaro da ta daɗe tana kassara wasu yankunan Najeriya musamman yankin arewacin ƙasar, daga ciki kuwa har da kokarin haɗin gwiwa da hukumomin tsaro na ƙasashen ƙetare. To sai dai wasu daga cikin masu sharhi akan sha'anin tsaro a Najeriya, ciki kuwa har da Bashir Altini Goyawa Isa, ke ganin ko baya ga samar da bayanan sirri da kuma fitowa da wasu hanyoyin samar da mafita, ganin yadda aka shayin makamancin hakan. Irin wannan ziyara al'amari ne wanda aka bukata game da harkokin tsaro. Al'amura ne waɗanda an na saurare da kuma musayar bayanu da kuma tunanin mahita akan ainihin yaya za a yi domin a huskanci matsaloli waɗanda a ƙasa waɗanda ake huskanta.
idan dai har za a yi aiki za a yi amfani da duka abin da wannan ziyarar ta kusa da kuma manuhohin ziyarar. Waɗannan ainihin ƙungiyoyi ko kuma makarantun ne ko kuma cibiyoyi na samar da tsaro na duniya suna da ayyuka waɗanda ya kamata a ce sun yi tare tun daga na Turai har na Asiya har na gabas ta tsakiya har na Afirka har na nahiyoyi da sassa na Afirka duka ƙasashe waɗanda ke son al'amura waɗanda an na zaman lafiya akwai buƙatar su yi tuntuɓa su kuma samar da yanayi na shigowa irin waɗannan makarantun ne da wasu cibiyoyi na samar da tsaro na duniya domin su saurare su yi masu bayanin abin da ƙasa take ciki game da tsaro kuma a fuskanci abin kuma a hikka da hanyoyi waɗanda za a samu maita game da waɗannan matsaloli. Tun kamin dai yanzu masana harkokin tsaro a faɗin Najeriya sun bayyana irin wannan matakan da ya kamata hukumomin tsaron ƙasar su ɗauka domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da shi. Shin ko akwai wani tasiri da wannan haɗin gwiwar za ta yi ga matsalar tsaro a irin wannan lokaci? Wannan ce tambayar da na yau masani harkokin tsaro a Najeriya, Detective Awal Baladure mai iya. To tasirin dai da irin wannan haɗakar take kawa ba shi da yawa don kaso 20 ne cikin 100 saboda duk lokacin da kaga an kawo irin wannan haɗaka za ga kowace ɓangare yana da abin da ake so ya cimma. Wato da wahala kaga wato makarantu sun zo wajen hukumomin tsaro in dai ba wani abu ne suke so su ma su cimma ba nasu wanda idan ganci harkar tsaron ko kuma wani bincike suka gano wani abu suke so a yi haɗaka don su ma a haɗa hannu da ƙarfi a taimaka. Wasu daga ciki dole su ɗauki wata hanyoyin ta kuma yin ta'addancin kuma da cikin birnin ya kasa samun tsaron. Mutane su yawa sannan mutane dole sai sun ci abinci, dole sai sun rayu. To ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau dole mutane sai sun rayu. To in ko mutane za su rayu ta hanya mara kyau to dole sai an aikata laifi. Shi kuma laifi ba za a iya hana shi ba sai dai a rage. Saboda haka yawan laifuffukan da suke karuwa a birni za su ninku su sake ninkuwa. An baka abin da ake kira NSQ, National Skills Qualification, wanda ake yin sa a National Board for Technical Education, wato hukumar ilimi wacce take technical wanda ake yin sa a aikace, wanda ma ba su karatun boko ba, wato a kula da su a ɗabbaka sana'ar, tunda gwamnati ba ta da aikin da za ta bayar. Amma masu sana'o'in hannu idan aka ɗabbaka sana'ar, gwamnati tantance su an ƙara musu ilimi an ba su certificate ko da ba su yi boko ba, wato suna ɗiban matasa aiki. Matasa maimakon a dinga tafiya duk wanda yi karatu sai ya je neman aiki kuma babu aikin nan ko kuma mutane su dogara in ka je aikin sai ka yi sata. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun karuwar hare-haren 'yan bindiga inda wani rahoto ya bayyana cewa a wannan watan Afrilun kadai matsalar tsaron ta raba ƙauyukan kusan 100 da muhallansu tsakanin yankin arewacin ƙasar da kuma arewa maso tsakiyar Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da kashe naira biliyan 21 da miliyan 290 domin gudanar da ayyukan inganta ruwan sha a tasoshin Tamburawa da Challawa. Gwamna ya bayyana wannan mataki a matsayin ɗaya daga cikin manyan zuba jari a ɓangaren samar da ruwa a cikin 'yan shekarun nan. Yana mai jaddada cewa matakin na da matukar muhimmanci. A cewarsa, tashar tace ruwa ta Tamburawa wadda aka tsara ta rika samar da lita miliyan 150 na ruwa a kullum. A halin yanzu tana aiki ne da kusan kashi 27 cikin 100 kacal. Sakamakon barnar da ambaliya ta haifar musamman ga na'urar janyo danyen ruwa tun daga shekarar 2022. Haka kuma ya ce tashar Cillawa wadda ke da karfin samar da lita miliyan 220 na ruwa a rana ita ma tana aiki ne a ƙasa da kashi 30 cikin 100 na ƙarfinta. To da wannan muka zo ƙarshen shirin a madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke bukata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalfat Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Saima Muhammad Dukku ke cewa ku zama lafiya daga nan babban ofishinmu da ke Alkahira, Masar. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.